my tendency to put to abba gida gida ka cika zaka zan ubanka ubanka yayi kaza yayi kaza yayi kaza wallahi ba za mu baka gwamnatin jihar Kano ba banza ne bakin jini duk wani gashi nan in mun kai yaron su ne fada wallahi ba za mu baka gwamnatin jihar Kano ba banza ne bakin jini tagama zakin uwata da ubana ubana yana kabari sai da aka rike ta aka maida ta kaga yaron sa PA din sa gashi ni ban je da kowa ba PA din sa yazo muna jiran jirgi yana daukan hoto tace wannan uban wane ne yake wannan abu kutoke su yan uwan su suka fito da belt suka dinga dukan sai da suka fasa masa nan jini yayi goshin ya fito kuma aka hana ni tace bazan hau jirgin ba jirgin da ni na biya da kudi na gashi nan aka ce muna sitaka aka ce sai dai in koma can ba ni ci ikon Allah matar mai rike da kujerar mulki ba mai rike da kujerar mulki ba daga karshe dai aka zo aka ce bazan hau jirgin ba da na dage ne kuma sai na hau jirgi sai waɗannan mutanen nasu aka je aka dauko su suka tare ni suka ce za mu tafi da kai office nace to ku kawo an kwa ku samu sannan zan tabbatar da cewa kun yi arrestin dina mu tafi office amma a cikin ku malamai aka samu wani wanda bai taba tinkarata ba bai ji na bashin din ba bai ji me ya faru ba ya shiga gidan radio ya dinga tsine min albarka ba ni da mutunci na ci mata mutunci na yi kaza yanda ka san yana gurin aka yi shin wannan a matsayin sa na malamin addinin musulunci yayi adalci ko bai adalci ba da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala zai iya kare kansa to irin wannan abin muke so mu roke ku don Allah dan annabi a daina shi sai da naje wajen ubangidansa nace to malam ina so ka fahimta ina girmama ku ina kaunar ku amma kaji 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 malai ce ba mu ji dadi ba kuma mun kira shi mun yi masa fada abubuwan da aka yi ba daidai ba ne ya kamata in ma yana so ya ji ya baka hujja ya zo ya kafa hujja ya same ka na ci to malam ni dai dama damuwa ta ku da kuke bayin Allah kuke kamanta adalci kuke magana da hujja ba na son wani abu da zai zo a ce na yi muku laifi ko na ci mutuncin malami har yanzu yana nan bai daina ba ina fata malam zai ja hankalinsa Karan Bana maganin Zoman Bana ni ma ina cikin ku kuma wallahi ba zan taɓa yin wani abu na rashin mutunci ba saboda darajar da wali takarda Allah ya ba ku amma kuma ba zan bari ni ma a dinga ci mana mutunci ba gaira ba dalili ba kuma dukkanin mu gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu kowa yana da shi kuma watakila ni ma da ban samu kujerar gwamna ba ni ma na tafi magana ce ta wata shida na gama watakila da abin da zan yi ma ya fi abin da yake muna gode muku kwarai da gaske muna yi muku addu'a Allah ya kara muku lafiya muna tabbatar muku kamar yadda Dafta ya fada za mu rike ku tsakaninmu da Allah kuma mu farin cikin ku gaya mana gaskiya gaskiyar ma ba yabo ba kuskure amma cikin mutunci in Allah ya yarda za a samu mu'amala
da malaman jahar Kano wacce ba a taba samun ta tsakanin gwamnati da malamai a jahar Kano ba. Kuma ni duk dariƙa ta wuce kamar yadda na faɗa, duk dariƙa ta wuce domin ni yanzu uba ne, duk dariƙa ta wuce kuma duk wanda ya zo zan rungume shi. Inda duk muka yi kuskure ga wayoyinmu nan, in ana so a ganmu ga chief of staff nan, ga protocol nan, za mu ba da rum a zo a zauna a gaya mana gaskiya. Wallahi ma za ka zage ni a gabana matuƙar gaskiya kake yin tsakanina da kai sai Allah, wallahi ba zan damu ba, na san ƙauna ce. Amma kar ka je bayan ido ka hau mumbari saboda kana son mutane su ga kai. Shi imani a nan yake, ba a wazi ba ne, ba a fitowa ka hau ka ce za ka yi ba ne, a zuciyarki. Kuma Allah ya taimake mu Kano 95 musulmi ne, kuma al'ummar jihar Kano yanda suke son musulunci suke bautawa suke abubuwa hidima ga addinin musulunci. Dan Najeriya babu inda malamai ke da martaba da kima irin jihar Kano. Allah taimake mu baki daya. Ina fatan an koma za a shiga addu'o'i. Allah ya zaunar da al'ummar jihar Kano lafiya. Allah ya inganta tattalin arzikinmu. Alƙawarruka da muka ɗauka, Allah ya ba mu ikon aiwatar da su kuma bisa danƙuna addinin musulunci. Muna sane da abubuwa lalacewar masallatai musamman na juma'a. Muna sane da allowances, ya kamata a dinga samar da allowances masu kyau yanda yake za a iya gudanarwa. In Allah ya yarda muna nan muna aiki, kuma mun yi kwamishina na addinin musulunci, za mu yi masu ba da shawara na addinin musulunci, kuma za mu taɓa waɗannan ɗariƙun domin kowa ya san a ɗariƙarsa yana da mai ba da shawara wanda zai zo ya ba mu shawara. Kuma ga irin su mai girma tsohon kwamishina Baba Infosun, ana tare za a dinga neman shawarwarsu, za a dinga neman naku, za a dinga neman na al'umma. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.